Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na cuci kaina. Kashi na 3. Mutuwa zan yi na barki. Zainab ta ce, hawaye na kwaranya akan fuskarta. Mama, idan kin tafi waye zai ringa kai ni makaranta? Zainab ta dubi ‘yarta ta ‘yar kimanin shekaru 5 a duniya, sannan sai ta zare wani kyakkyawan zobe na lu'ulu'u da ke ɗaukan idanu, ta sanya wa ummi a hannunta, tana haki, bakinta yana rawa ta ce, ki riƙe shi da kyau, shi kaɗai ne abin da zan iya bar maki gado a rayuwata, nima a wajen mahaifiyata na yi gadonsa. Tari ya shaƙe Hajiya Zainab, ba a daɗe ba sai idanunta suka kakkafe a karan farko a rayuwarta. Sai ta ji nadama ta zo mata, to amma duk da haka sai ta ji gamsuwa ta zo mata, tun daga nan bata sake ko shurawa ba. Abu na ƙarshe da ya ɗarsa a zuciyarta shine tunanin irin halin kuncin da ɗiyarta Ummi za ta shiga a nan gaba. Ummi ta yi firgige ta miƙe tsaye daga kan mahaifiyarta a daidai lokacin da ta ji kamar sautin jiniyar motar 'yan sanda ta nufo gidan. Nan da nan ta kalli ƙofar fita daga cikin falon, domin a tunaninta wani abin tsoro ne za ya shigo gidan. Ummi ta durƙusa a gaban Zainab ta yi mata duban ƙarshe, sannan ta ce, zan shiga uwa duniya mama, ki gafarce ni. Ta ce idanunta na zubar da hawaye, sannan sai ta miƙe tsaye. Sai wata rana mama ta fice daga cikin ɗakin da sauri, hannunta riƙe da bindigar robarta. Ko da ta kai ƙofar gidan sai ta ji sautin jiniyar ya fara matsowa kusa da gidan. Ko shakka ba ta yi, wani abin tsoro ne. Ko da ta hau kan titi ta fara tafiya, sai ta ga baƙaƙen motocin fijo guda 3 da marsandi ɗaya sun tsaya a ƙofar gidan. Ummi ta ruga da gudu, har yanzu hawaye bai daina zuba daga kan fuskarta ba. Ta ci gaba da tafiya cikin duhun daren, ita kanta ba ta san inda za ta je ba. Babi na 2. Tun sa'ar da ya fara tuka motar da niyyar zuwa asibitin, ya tabbatar yau kam sai dai Allah ya sauke shi lafiya, domin murna da tunane-tunanen kashe Hajiya Zainab sun gama mamaye zuciyar Dr. Bashir. Don haka daidai lokacin da ya ɗauke motar kai tsaye ba tare da ya kunna signal ba, ya shiga asibitin, sai ya ji zagi da iface-ifacen direbobi ya biyo baya. Sha, nan hanyar ubanka ce? Wani direban hayes ya ce da shi cikin ƙaraji. Bashir bai ko juyo ba, ballantana ya ba da haƙuri, sai kawai ya yi murmushi yana gyaɗa kansa a banza, wai jaki ya harbi walƙiya. Dr. Bashir ya yi fakin da motarsa a farfajiyar asibitin kusa da wasu motoci guda 3, Toyota 2 da wata EOD ɗaya. Ya fito a hankali, sannan ya rufe motar, ya nufi dogon ginin fari a daidai lokacin da wata farar motar asibiti ta shigo farfajiyar da gudu tana jiniya. Ba a daɗe ba malaman asibitin suka fito su 3, dogo ɗaya, mace ƙatuwa mai kamar giwa. Ƙofar motar ta buɗe ta baya, sannan daga cikin motar sai malamai suka janyo wani gado na ƙarfe irin na asibiti. A kan gadon kwance wani mutum ne a bushe kamar kwarangwal. Duk abubuwan da suke faruwa a kan idanun Dr. Bashir. Dr. Bashir, domin daga inda yake tsaye sai da ya imanin cewa mutumin matacce ne, to amma duk da haka sai ya ga malaman asibitin sun ɗauki gadon da mutumin ke kwance sun yi cikin ɗakin da Dr. Bashir ya yi wa tsinke da shi. Dr. Bashir ya yi ajiyar zuciya sa'ar da wata zuciya ta ayyana masa cewa yanzu idan da shi ne wannan yaya zai yi. Wani zazzafin gumi ya karyo masa, sannan lokaci guda ya kawar da tunanin cikin gaggawa daga zuciyarsa, yana mai addu'ar in dai har zai kamu da rashin lafiya irin wannan, Allah ya taƙaita kwanansa a duniya. Dr. Bashir ya ci gaba da tafiya, zuciyarsa na ta saƙe-saƙe. Lokaci guda kuma ya tuno da Ummi, diyar Hajiya Zainab, yanzu ko tana raye ko kuwa ta mutu? Idan kam tana raye, ya san yau ta girma, haka nan kuma ya tabbatar idan ya sake ganinta ba zai iya shaida ta ba. Wannan rana tana da matuƙar muhimmanci a gare sa, ba don komai ba kuwa sai don ita ce ranar da yake son ya lura sosai da ita, domin a wannan ranar ce yake sa ran gamawa da wata budurwa. Dole ne na yi sauri na kashe ta, tunda ta ɗauki ciki kafin asirina ya tonu. Dr. Bashir ya faɗa a zuciyarsa. Da wannan tunani Dr. Bashir ya isa ƙofar ɗakin da marar lafiyar yake kwance cikin matsanancin hali. Bashir
ya kwankwasa ƙofar a hankali, sannan ya mayar da hannunsa a cikin aljihun kwat ɗinsa yana sauraron da a buɗe. Ba sai ya ji tafiya an nufo ƙofar ɗakin wata ƙatuwar mace fara mai manya-manyan maganai ta dube sa, fuskarta babu alamar farin ciki ko baƙin ciki, ta ce, sannu da zuwa likita, shiga da sauri don Allah, jikin nasa ne ya matsa tun ɗazu yake ta faman tambayarka. Dr. Bashir ya yi ajiyar zuciya, sannan kuma lokaci guda ya sa alamar tausayi a fuskarsa, duk da kuwa cewa yin hakan har gumi ya sa shi, to amma dai aƙalla matar da ke tsaye a ƙofar ta ɗauka har ga Allah Bashir shirin kuka yake yi. Kai, Allah ya sauwaƙe, Allah haji dai. Dr. Bashir ya ce, sannan ya bi ta a baya suka shiga ɗakin, ya dubi fanka da ke ɗakin na musamman wanda ko a marasa lafiyar ma ba kowa ba ne ake sawa a ciki ba, sai mai hannu da shuni. Ɗakin yana da faɗin gaske, wanda hakan shi ya ba shi damar ɗaukar lokoki nasa ‘yan komatsan majinyaci guda uku. A can ɓangaren kudu kuma na ɗakin, gadon da mutumin yake kwance ne, wanda fanka ɗaya tal ke ta walwalawa a hankali ta hanyar da ya zama har kana iya lura da kyakkyawan launinta na ruwan zuma. Dr. Bashir ya dubi sauran matan hudu gami da namiji ɗaya wanda ke kula da majinyacin, duk manya da su ƙosassu, kai da ganin su ka san ba su san abin da ake kira talauci ba. Hakanan a can gefe guda a zaune akan wata kujerar ƙarfe mai launin azurfa, wani mutum ne dogo mai faskeken hanci kamar belinga, yana ta huci, kuma kai da ganin idanunsa ka san ya ci uban kuka, domin jajawur suke kamar garwashin wuta, wanda hakan ya sa munin fuskarsa ya ƙara fitowa fili ƙarara. Sannu da zuwa likita, sauran matan suka ce da Dr. Bashir, yauwa sannun ku dai, yaya kuma mai jikin ya ƙara ji? Da sauƙi suka amsa baki ɗaya, duk kusan sun matsu da ya fara duba majinyacin nasu, amma shi kwata-kwata hankalinsa baya gurin marar lafiyar, yana can wajen ‘yar budurwar da yake so zuwa gunta, domin shi tuni ya matsu ya fice daga asibitin, sannan sai ya kai duban shi zuwa ga marar lafiyar da ke kwance kamar matacce yana numfashi da ƙyar. Dr. Bashir ya matsa kusa da marar lafiyar, sannan Alhaji, cikin muryar da idan ka ji sai ka ɗauka wani waliyi ne mai yawan tsoron Allah. Mutumin da ke kwance ya ce cikin rarrawar murya, sannan likita, ta zo. Ya yi shiru yana ƙoƙarin shaƙar numfashi. Dattijan ya ɗaga kansa a hankali ya dubi manya-manyan matan da ke zaune ya ce, don Allah ku ɗan ba mu guri, za mu gana da likita. Nan da nan matan suka fice daga cikin gurin, kana sai motsatsen dattijan ya ɗago kansa a hankali ya ce da likita, duk zaman nan da kaga suna yi ba zaman tausayi ba ne ko kuma jinyata, kamar yaya kake nufi kenan? Dr. Bashir ya tambayi dattijan, ya yi atishawa sannan ya ce cikin shashaƙan murya, zaman jiran mutuwata suke yi, ba so suke na tashi ba. Maganar ta yi matuƙar girgiza Dr. Bashir, domin bai taɓa tsammanin hakan ba a bakin dattijan. Saurare ni da kyau likita, Alhaji Sabitu ya ci gaba da faɗi, sannan sai ya miƙa hannunsa. Ga mamakin Bashir sai ya ji busasshen hannayen sun kama nasa hannun. Haka dattijan nan yana zubar da hawaye. Likita, na san da cewa wannan cuta ba za ta bar ni na rayu ba, ba ta tashi ba ce, shi ne dalilin da ya sa na matsu da ka zo na faɗa maka, domin kama daina wahalar da kanka da yi min allurai da ba na magunguna. Dattijan ya yi shiru yana mayar da numfashi, sannan ya ci gaba da cewa, matan nan da ka gani a nan zaune duk matana ne, na taɓa aure a baya, amma a yanzu duk ba na tare da su, sai dai rabon ‘ya'yansu 5 ba sa ƙaunata, ko da daidai da ƙwayar zarra, saboda ina da matuƙar yawan aure saki, ga kuma yawan neman matan banza, kuma ba don komai yasa kowace yasa kaga sun tattaru a kaina suna zaman jinyata, ba so suke na warke ba, kowace zuwa ta yi don kadda na zo mutuwa na bar wata wasiya ba su ji ba. Gashi kuma duk akwai ‘ya'ya tsakaninmu, kowace ka gani jira take na mutu a raba gadon ‘ya'yanta. Ina tabbatar maka da cewa kuma kowace daga cikinsu addu'a take Allah ya sa na mutu. Dattijan ya ƙarasa magana cikin tari. Likita, a rayuwata ban kyautata wa kaina ba, domin ban tsinana wani abin kirki da mutane za su yabe ni da shi ba. Kowa Allah wanda yake da ni, ga dukiya Allah ya bani, amma ba ta da wani alfanu,
ba ni da aiki sai tafka barna, ba na taimakon kowa, ba na zakka kuma ba na yin sadaka, ba na taimakon marayu da gajiyayyu. Idan na baiwa mutum dukiyata, na ga ya yi aikin Allah da ita, ma'ana ya yi wani aikin alheri, to daga ranar ba zan sake ba shi ba. Amma idan na gan shi manemin matan mutane ne, to kullum ya zo sai na ƙara masa. Dattijon ya yi shiru yana share hawaye. Na yi nadama a lokacin da ba ta da wani amfani. Na bujirewa Allah, gashi yanzu na yi mummunan ƙarshe. Kada ka damu Alhaji, Dr. Bashir ya ce yana dariyar zuci. Sannan sai Bashir ya tuna shi ma yanzu diyar dattijan tana can ɗauke da cikinsa. Kai, cakwaki aiki nan. Masu sauraro, da fatan za ku yi mun afuwa. Mu haɗu a shiri na gaba. Mu ji shin wace ce wannan diyar dattijo da Dr. Bashir yake shirye-shiryen zuwa ya sheƙe? Shin hakan za ta yiwu? Shi kuma yaya ƙarshensa zai kasance? Ku dai biyo mu a cikin wannan littafi har izuwa ƙarshensa. Na gode. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.